comes to my homeland Ghana. Ta yaya za mu yi damfari mutumin nan saboda akwai kuɗi sosai a hannun shi? Bayan ya ba mu wuri mun zauna. Na tabbata zai buƙaci ya ji me ke tafe da mu. Kuma wannan wata dama ce wadda muka samu wadda za mu ba da haɗin kai mu da mu siyasa. To alhamdulillah. Sai yanzu na gano tarko suka ɗana mu. Which is more than 3 billion naira. Da haka yanzu cinikin da biyan kuɗin da shi zai yi. Daddy na ba shi da mutum. La hawla wala quwwata illa billah. Is it a simple man? Ni ma ba zan dakata ba. Zan ci gaba da zuwa wajen yarsa domin kada ya zargin cewa akwai wani abu. Kaga karka da zan sallame ka. Gaskiya idan aka samu matsala jinna zai iya hawa. Dan ni fa na riga na gama kasafin kuɗin nan da za a samu. Now he's back on the street. Shege virus. Ni kadai nake iya kurewa tunanin ka. Kada ki manta. Takubi kacal nayi na watsar da ke da yaren. Takun farko sai ne musu takun yan kwallo. Ma'ana na bada kafa domin zai tan su ke kuma sai ne miki takun sauro. Shine wanda yake kwana a inda ake neman shi a kashe shi. Basaja, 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 Basaja. Takun ƙarshe. To komai ya farko zai yi ƙarshe. Basaja. Mi gaba mi iske na maraban haka shi ya bi. Basaja. San buɗe wuta na fatattaki mai mini wani gani ɗan soja. Tabara tara kwai tara ɗatar sani gari tara inda mutum tara da uku so uku ai shi ne tara mai taɓuwar kai shi ne sha tara mai kyamar dare dole daddara lotan hutu kare da kucin kira mai muku so tara maza kui daddara Basaja. Kai guri madam gula da nayi ga tana ayo na mace zabe kai. Sun tabbatar man da cewa sun ma wani aiki Najeriya ya ci zabe. Dan takarar shugaban kasar nan Chief Solomon. Kwarai babu wanda bai san Chief Solomon ba. ASP Bukar ya san da haka? This is Chief. There is a condition. 200 million. We have a deal. You're welcome, sir. Dakata. Na san nayi wasa da hankalin 'yan sanda. Kuma na tabbatar da cewa duk wani ofishin 'yan sanda akwai hoto. Kamar haka. Zan nemi wata ƙasa amma kusa da Najeriya. Idan har zan yi damfara a Kotono, zai ɗau min lokaci. Saboda sai na daɗe ina saya ina biya. Kamaru, Chad, Central Africa. Babu kwanciyar hankali, ba zan je wurin ba. Nijar. Ai ba sai ka ga mun abin da ya kawo ka ba. Me yasa kika ce haka? Saboda ba za ta bari ba. Wace ce ba za ta bari? Zi. Idan har lissafi na yi daidai, zo mana muke farauta. Yana Nijar. Wa'adin mulki na shugaban ƙasar Nijar ya kusan ƙarewa. Duk 'yan takara za su fito nema. Babu wanda zai fi mishi sauƙin damfara kamar ɗan siyasa. Kana ina zan zo. Ina Yobe 12. Hurry. She is very right. Ba za ku iya kama Jabir ba. Wai wannan wani irin mutum ne? Wallahi. Sai na kama Jabir. Ina fata ka fahimci wani irin mutum muke farauta. Aljani muke farauta. Gaskiya ne, karo da aljani ba daɗi.